to don Allah wanda ya da wannan aya wace ni'ima kuma kake nema bayan wanda manzo Allah ya cika ta wani addini kake nema kuma bayan wanda ya cika yan dari suka ce bai cika ba akwai dariƙun waliyai akwai dariƙun shehunai su ba suna bayarwa alkarmawi na Kano jahili ka san ajin mu ɗaya da shi da kiki repeat ma ka dinga yi masa wai repeat ka dinga masa shi din alkarmawi wani gashi nan jahili wai ya fito yana cewa wai duk dan tijaniyan da ya mutu ko ana so ko yana so ko baya so yayi shahada gidan uwarwa ba hadisi wai ku shiga da Allah ku YouTube ku yau ku gani yace wallahi ko an so ko ba so ba duk dan tijaniyan da ya mutu wallahi yayi shahada kaga yanzu shikenan dan tijani heje ta barnarsa kaga waɗannan sun bude masa kofar barna to an ba shi garanti me shahada shiga aljanna sun ba shi lasisi sun ba shi kidi shiga aljanna da ƙarya kai kuma kai ta barnanka to an ce maka ko kaki ko kaso in kai dan tijaniya ne in ka mutu kai shahada gashi nan ku gani amma gwamnatin Kano bata wasa tsiye ba sai wanda ya ce a tsarkake Allah shi kadai kana kira kowa shine zai ce a masa tsiye me wannan fa yana nan a Kano ba karmai ba dan gajina ne gani gashi a bayano ba sai dakiki ne ba ma fahimtar karatun har repeating an masa mana aji dai muka bar shi kuma yanzu shine zai zo ke bada fatawa shine yace wani kafin sake mace da ciki wai sakin bai yi ba a gidan uwarwa ba bai yi ciki sakin bai yi ba jahili suna tare da wani shehi yake cewa duk wanda yake nan an gafarta masa aljanna da su kuma wai su ce mun gode ko YouTube ku gani gani bane wani dan damfara yazo daga Morocco ko Senegal ne wani fari su suna fassarawa duk an gafarta musu kuma yanzu wannan gwamnatin Kano ta kasa masa tsaye a ce masa shin akwai a'udhu billahi manzo Allah ta samu mutane ce ya gafarta musu ka taba ji a rayuwar manzo Allah duk za ta bi aljanna wa man yakfuru dhunuba illa Allah akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba akwai mai gafarar zunubi ba Allah ba to ba masa tsiye ba to ba mai gafarar zunubi sai Allah to amma wannan ba masa tsiye ba mu ne ake hari da muka ce a tsarkake Allah kar a nemi taimakon kowa sai shi kar a kira kowa sai shi zo ba da to wai mu ne a mana tsiye to kuma na tsiye in akwai ban da tsiye ku yi mana mun faɗa mun sake mun faɗa ba a neman taimakon manzon Allah sai Allah ni ba sai nake gode ga Ganduje ba shikenan Ganduje ba da yake sai ku yi mana aqida mu sai mun bayyana ta wallahi wallahi ƙarya kuke kwana mu bayyana aqida mutane biyu bayyana ta kaga mutane biyun nan mun bayyana ta Allah ya saka muna tare da kariyan Allah wallahi da barnar da za su yi musulunci kaga sunusi da aka kwabe shi billahi alladhi la ilaha illa da an bashi barnar da dai yi wa musulunci balle kuma yana dan jin larabci har mutane suna yaudaruwa da shi ko ba ku san abin da yake ba ku sani bane wallahi Ganduje Allah ya saka masa lokacin da Ganduje ke kokarin cire shi wannan nagari mu me yace in aka taba shi me yace me ya fada yace in aka taba shi me ya fada ba za su yadda ba za a tashi aka cire shi shuru kaman an yi ruwa kuma ya gagara komai gashi nan amma da yi barazana ni lokacin da ke barazana ce da Allah ba ku san shi wannan tsire ya fi shi da Allah kuma shi da tsire ina zan dama ƙarya ne ƙarya ce kuma aka cire shi din bayan an cire shi suka ba shi kalifanci na Inyas ya je da kalifancin ya je an dora shi akan ra'asu jariba ne an dora shi ne mana to ai da ba su yadda ba ma ai da ba su yadda ya je haushi ma da yana ce in kuka cire shi don mu yi maganin ku gidan ɗarika ne gidan ɗarika ne gidanmu ne ba za mu yarda ba an cire shi din kuma da aka zo aka bashi da aka cire shi ma aka kore shi aka bashi kalifan tijjaniya suka ce ba su yadda ba ai ba wani wanda ya ce ga wani kalifan tijjaniya ayyana shi aka yi faɗa a Sokoto ai ba na gani ba ne to aka cire shi kuma aka yana shi kalifancin shi sai yaya kuma Abdul Jabbar kaga Ganduje Allah ya saka masa ba khadimul islam ne fa khadimul islam fa ka gani ba dan Kano bane ba na siyasan Kano amma wallahi na sara masa yayi aiki ma addini
don wallahi idan barna ta bayyana to ana son a samu jajjaccen shugaba da dai takalin ɗinta ya wallahi takalin ɗin wannan matsala ɗin wallahi ya takalin ɗinta bai ji tsoron zargin mai zargi ba bai ji tsoron magoya bayan su ba duk ya share shi wannan ɗin ƙoƙari yake fa ma yassa mata gaje shi ya samu guri ko ba kai ke bane tana wakiltar sama mace ta yi sarauta musulunci ya yi da shi ta wakilci namiji a taron jama'a ɗabi'anmu ne al'adarmu ne ma ba barna ba ce ganduje Allah saka maka tare da baba impossible baba impossible ya ce mai girma gwamna ya ce babu wani wanda zai zo ya cin kashi wa addini ba da zai cin kashi ma addini da dai kawo tashin hankali a bashi kuma kaga babu da bai so da ko dan tijaniya ne ba dan da riga ne kaga amma abin da yi yayi kyau Allah yayi kyau to kaga dan Niger din nan da yace shi annabi Isa din shi annabi Isa ne wallahi da Kano ne da Ganduje ya maganin sa ka tuna wani boka da yazo yace ya auri aljana har sun aihu da ita ba an kamo shi ba baba impossible ne yazo da shi ba da aka kamo shi me yace shi da kansa yace ƙarya yake yi yace ƙarya ne ya kuma ba da hakuri ya ce ba zai sake ba to haka ake son shugaba haka sai ya rubuta akwai wani ma waye sani jan block wadda aka ce menene an yi isra'i da shi shi ma an ji an kamo shi aka titsiye shi shi ma ya ba da hakuri ya ce ba shi yasa aka yi ba Ganduje manya khadimul islami mu haka muke so kai aiki wa musulunci duk wata fitina ta zo kai takalin dinta Allah ya haka ne wallahi alhamdulillah Allah saka waye mai tambaya bismillah ci gaba yace addu'an da yace za su yi an taba sunusi bayan Ganduje ya cire sunusi